rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar yadda kuka sani ni ne Nasiru Ibrahim wanda kuka sani da dan Hajiya Nas. Da fara zan yi wata 'yan matashiya akan abubuwan da yake faruwa a local government din Nasarawa local government. An ce wai su ba da voters card wanda za a yi ko za su cike ko wa ce ko abin nan jam ce ko wa kome, to gaskiya su ba a hankali saboda ana son a dangwala zaɓe da zaben su wanda ba su sani ba. Mu kuma muna sanar da cewar akwai wani abu da makarkashiya da aka so a yi a Nasarawa local government a jam'iyyar APC masu mulki. Na ɗaya, na biyu kuma wato akwai wani abu da ya faru ko kuma yake shirin faruwa ko kuma a ce ma ya faru dangane da fitar Malam Ibrahim Shekarau daga jam'iyyar NNPP mai albarka zuwa wata jam'iyya wanda gaskiya abin ni kaina ya bani abin nan ban dan ji, saboda shi a matsayin shi na jagora na abin nan shi da Malam Ibrahim Shekarau ya kamata ya zauna ya yi tunani da hankalinsa gaskiya, saboda ni a tunani na wa'annan mutanen da ake cewa shura ko shu ne ma suke su shura shi cikin rami wallahi. Yanzu yana nema ya ba gabas ba yamma. Yaushe za a yi ma alƙawarin wani mukami wai in ka shiga wata jam'iyya in an ci mulki, to in Allah da mu za mu ci mulkin Najeriya bi iznillahi. Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso shi zai ci mulkin Najeriya 2023. Abba Kabir Yusuf shi zai ci gwamnan jihar Kano insha Allahu. Madaki, muna kira ga Madaki, dama ta same ka in har Malam Ibrahim Shekarau ta tafi dama kujerar ka tana nan gurin, ka dawo don muna buƙatar ka. Kai ne wanda muke ganin za ka maye gurbin jagora a majalisa ta dattijawa. So, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي وبعد. A wannan al'amura da suke faruwa a siyasar jihar Kano, ita rayuwa kullum dama darasi ake, siyasa tana canzawa. Malam Ibrahim Shekarau da Kwankwaso su ne jagororin siyasar garin nan, kuma mutane ne masu kima masu daraja. A kullum batun a ce ba za su haɗu su kawo al'umma sauyi ba, wannan wani abu ne, amma kuma idan interest ya bambanta bisa mutunci an canja a layi, wannan ba matsala ba ne. Amma a karatun da nake so mutane su yi baya shine tun lokacin 2003 da malam shigo siyasa muke wannan harkan, yau shekaru aƙalla 18. In fact ni laƙabina ma an sani Sani Shekarau ne. Zamani kowa da nasa. In yanzu a jihar Kano ka ma sani cewa jam'iyyar NNPP nan ta mai kayan marmari wanda al'umma suka haɗu suke so su ceto jihar Kano a bisa wannan yanayi da aka shiga. Yanzu misali a ce shekara 4 ɗalibai ba a ba su kuɗin scholarship ba sai yanzu, ma kuɗinsu ne ya yi accumulating. 2019 za ka ba mutum 15,000, yanzu 2022 ko 23 za ka ƙara mai 50%. Yana kuɗinsa a banki yasa an juya yana da almost 200%. Kalli titunan, kalli matsalar 'yan fansho, kalli matsalar ɗaliban nan da ake kawo. To duk da an haɗu da malam a ceto al'ummar Kano a wannan yanayi, to idan ya tafi muna masa fatan alkhairi. Amma ni dai na tabbata a yau Malam Ibrahim Shekarau da kansa ba zai iya cewa ma'aikatan gwamnatin jihar Kano kar su canja wannan gwamnatin ba. Ba zai iya gaya wa 'yan adaidaita sahu kar su canja wannan gwamnatin ba. Ba zai iya gaya wa ɗalibai waɗanda suke jira a kai su ƙasashen waje ko a ba su local scholarship kar su canja wannan gwamnatin ba. Ba zai iya gaya wa mata waɗanda ake ba wa empowerment kar su canja wannan gwamnatin ba. So ko ya tafi sai dai mu masa fatan alkhairi, amma haka za a zo a tafi government house da shi, ko da yana wata fatan a rantsar da su Abba gida a matsayin waɗanda za su je su kawo al'ummar jihar Kano sauyi insha Allah. Allah ya sa mu dace. Wassalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yan uwana mutanen Kano da kewayen Kano, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Ibrahim Liman Licha, tsohon ciyaman na mazaɓar Tudun Wada jam'iyyar APC. Wato a gurguje zan yi bayanai dalilin da ya sa a yanzu ba ni da wani abin yi a rayuwa
illa in ɗabbaƙa in tallarta gwanina Nasir Yusuf Gawuna, ba don komai ba a bisa dalilai masu ƙwararan dalilai wanda zan faɗa kamar haka. Na farko, Nasir Gawuna karimi ne, mutumin kirki ne, ɗan manyan mutane ne, ya fito daga gidan girma, gidan tarbiyya. A sanayyata da shi zo mu kannansa ne, amma a sanayyata da shi ya fi shekara 45 baya. Ni kaina ya taimake ni ta ɓangaren ilimina, ta ɓangaren aiki da na fara, kuma yanzu har na zo na yi ritaya. Wato ba zan taɓa mancewa ba, Nasir Gawuna rana ɗaya muka gamu da shi a garin Kaduna, lokacin ina aiki a Kaduna. Ya ce min yanzu me kake? Na ce ga abin da nake aiki nake na ɗan sanda a Kaduna kan yi ritaya. Ya ce ka alhamdulillah, dama irin wannan muke so. Ya ake a harkar makarantar nan taku tunda a nan kake? Na ce ana ɗauka. Wallahi daga gaya mar wannan na ɗauka ya manta. Wata rana kawai sai na ji wayarsa. Ya ce ya za a yi mutanen Nasarawa local government ana son samu? Na ce ta guidance and council unit. To a dalilin wannan a takaice 'ya'yan Nasarawa sun fi 300 wanda kan ban makarantar kwalejin 'yan sanda Nasir Gawuna ya samu a aiki a wurin. Na dawo na koma makaranta, nan ma ya taimaki ilimi na, ya taimaki ilimin da yawa yaran da muke. Shi yasa yanzu ba ma shi kansa Nasiru ba, ko tun daga kan Bola Tinubu tun da shi yake shi muke yi. Kan ɗan majalisar mu na tarayya Nasiru Ali Ahmed shi nake yi. Kan ɗan majalisar mu na jiha Baba Danu DVD shi muke yi. Duk wanda Nasiru ya ɗauko ma gwarzo ne kuma kamar sa yake, dan ba zai sa ka yi tallan mutumin da ba irin sa yake ba. Saboda haka har gobe ina shawartar mutane ku nemi mutum wanda yake progressive ku yi tallansa. Wallahi Nasiru progressive ne, dan wallahi wa'anda ba zan iya lissafa mutanen da na sani wanda suka ci gaba dalilin Nasiru Gawuna ba. Jama'a assalamu alaikum, zabi Allah ya ba mu nasara. Da haka muka kamo ƙarshen shirin namu na yau. Idan yau ne farkon zuwa ku da 360, kar ku manta ku taimaka ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙarar sanarwa domin samun sanarwa a duk sanda muka saki sabon bidiyo. Jazakumullah, sai mun sake haɗuwa a wani shiri na gaba.